Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare, da fatan kuna lafiya. A gurguje ina so tun kwana biyu in magana ban samu nayi ba, sai yanzu Allah ya ban dama. To ba wani abu bane akan wakar wannan yaron Bilal da saki. Ina so in ja hankalin mutane kaɗan. Na farko dai ina so in tabbatar muku wakar da Bilal ya saki yayi kokari. Na biyu kuma ku sani wannan wakar wallahi ba ita ce wakar da na masa ba, ban san ita zai saki ba. Abin da yasa ya burge ni kwarai da gaske saboda me da wannan wakar yazo da na zauna zan yi wakar nai in yi wakar take nai in yi baiti ɗaya na fi awa 3 muna yi. Mai shadda yana zaune, Abubakar mai shadda da wane ne da shi makidin Bravos. Ina ji mai shadda sai da ya gaji ya tashi ya fita, na kasa yin wakar. Ya fi awa 1 yana zaune, baiti ɗayan ya iya ya fita. Duk in kuka saurara akwai wani yaro da ya saki bidiyon dan guntu, ina ga bidiyon da ya saki za ku ji abin da nake cewa daban da wanda aka saki a waka. To ashe dan wanda na dora akai nake ganin bai ba, har muka shawarar cewa na bashi hakuri nace wannan wakar taka kai kokari. Dan maganganun da ya saka sun yi, wani ya ce ana cewa ana wakar hassada ana kaza, shine abin da yake faruwa yanzu. Ita ko hudubar juma'a ana yin ta da abin da yake faruwa ne, haka ko waka zaka inda ta kira ce so kana dora ta akan bigiran abin da yafi faruwa ne. Abin da yafi faruwa kenan, saboda kuma abin da kuke masa kenan hasada. Dan gashi da ya faɗa din ga ai ga kunan kun fito mahasada. To a takaice dai ga muku wakar sai nace masa ya ajiye wannan, sai muka dauko wata waka nace amma tunda ba lokaci kakka tafi haka mu dorawa soyayya, saboda a age dinsa abinda nayi tunanin ya fara nema kenan. Sai na dora masa chorus, shi kuma ya dora baiti a waka soyayya. To da yaje sai ya ji wannan abin da nayi shi yayi masa, sai ya dauko ya sa, kuma yayi dama already in zaka waka an fi so ka dinka yi da ma'ana. To in kai abu da ma'ana zaka kawai yayi, amma ba ita bace wakar wallahi. Ban kuma sani ba zai saki ɗaya ne ya ni Allah masani. Na ɗaya kenan. Na biyu ina so in gaya wa ku masu cewa da miliyan 2 sai ya karba da kaza, to insha Allah miliyan 2 ma zai karbe ta, zan bashi yazo zan bashi ta. Kuma ba shi ba ku sani daga yau in dai zan featuring young artist sai na bashi wannan kudin. Daga miliyan 2 nan abin da yayi sama ya danganta da yanayin da ake ciki na kima kudin. Kuma in Allah ya hore muna yadda muke ma, balle kuma muna sa ran mu ci gaba. In Allah ya so ya yadda wannan miliyan 2 zai karbe ta, na bashi ita. Sai in yaso sai ku samu cikin dutse, ku dau dutse ku buga kanku ku haɗu ku mutu. Yanzu da ya kawo waƙan nan kuka yi ta tagin dina, da nayi muku banza ban yi ba. So shi ma wani abu ne daban. Me yasa matasa ba ma tsayawa mu kalli me muke yi? Duk sanda muka zo da abu, duk kankantarsa in dai ba a saba addini ba, an yi kuma koyaya sai ku ce alhamdulillah ku yaba, saboda me gaba a samu wanda ya fi shi. Amma ku kullum ku dinka kawo abubuwan da za su sa mutane su dinka jin tsoron shiga al'amuranku. Ba haka ake ba. Ko manya a ƙasar na abin da na gane kenan, mutum yana so ya yi maka alheri amma tsoro yake kakkaje ka faɗa, ka tona ma asiri ko wani abubuwan da suke faruwa kenan. A'a, an yi masa sai ku ƙara masa ƙwarin gwiwa. In tasa ba ta yi ba ma, sa'a ce ba ta yi ba, gobe ma wata za ta yi, wani zai kawo wani ta yi, ko shi ya kawo wata ta yi. To amma tun yanzu ya fara tare irin wannan masada, a to ku jira ku gani. Allah zai washi sa in dai muku banza ya kula ku ba. Kuma in wannan waƙar tasa ba ta yi daɗi ba ta waye.
haffa nasiha yayi mai kyau a ciki, yace ya daina faɗa dan kowa, ya daina menene, ya daina kaza. Haka ne rayuwa, ka daina kallon wani, daina faɗa dan shi, daina ba ruwanka da duk abin da ya kawo da kai da shi. Ya kuma gaya muku rayuwa yadda take a ɗungurin, ba abin da ba a yi ba, bai ba, yayi da ko yayi kaza, amma yanzu a condition din da yake ga yadda yake ciki. Me kake so ya ce ma? Kuma masu tunanin a'a dole ba dole sai na dora yadda zai dora ba, saboda shi hip hop yake. In na ce dan hip hop kwarewa ta bata fita ba, dole ni zan tankwara ne sai in dawo kan layi na, to shine waƙar za ta fitar da wani unique abu daban. Amma in yi hip hop na bishi da hip hop za ku gaya mana hip hop ne? In ka ɗauki Idris Abdulkarim, lokacin da ake hip hop din suwaye suke yin su Buzo Dan Fillo, su Cast, su IQ, duk gasu nan, ku je ku tambaye su. Wannan ana ma magana 2002, 3, 4. Amma ku zo ku ta ɓaɓatu, kuna ta ɓata kanku lokaci. Ba haka ake ba. In mutum yayi abu, yaro yayi, ku mara ma baya, ku ba shi goyon baya. Kuma shawarar da zan ba ku magana gaskiya, wannan international ɗin da kuke nema babu ita a arewa ba. Wacce kuka gamma a kai, ko kuna so ko ba kwa so, ita ce international ɗin Bahaushe. Menene? Yanzu mu da Hausa muke waka, ba da Turanci ba. Inda Turanci muke waka muka samu ɗaukakar, so duk inda muka je haka za a saurare ta da Turanci. Kuma da Hausan, in ka ɗau kamar misali ka ɗau waƙar Down Down, ba da Hausan ba aka yi ta, da Allah ya yi ta fitan, ba fitan ta ba. Wanda baya jin Hausa bai ma san me yake ba sai yayi. Komai lokaci ne, komai lokaci ne. Ka je international ko ka je ina, ba shi yake ba da kuɗi ba malam. Ka tsaya ka mayar da hankalinka, ka kalli inda za ka samu kuɗi. Mawaƙan nawa ne daga 2000 zuwa yanzu, daga 2004, 3 zuwa yanzu 4, 7, duk ba mu san su ba a kudu, yanzu suna ina. Ba duk yawancinsu sun zama abin tausayi ba. Ku tsaya ku mayar da hankalinku a inda ya kamata ku mayar da shi. Ku tsaya ku kirkirar wa kanku kasuwa. Yanzu Allah ya taimake ku ba kaman da ba. Da idan mun yi hip hop din ma a cikin mutum 1000 sai mutum 10 su saurara su ce a kun yi kokari. Ba ma za su mutu akan abin ba, za su ce mutu. Amma yanzu hip hop din yanzu na Hausa ma ana karɓar sa. Ana karɓar sa sosai. To amma kun zo kuna bata wa kanku lissafi da daraja. Babu. Ana da kara lissafi, kai baka san, baka isa ka sanya muke ba. Babu, ba ga ma muka baka isa ka sani ba. Ana wani yana lissafa maka wannan miliyan kaza, wani yana da kuɗi miliyan 40, wani yana da kuɗi, saboda haka ya kamata mu dinga kokari kamar yadda ƴan kudu suke yi, suna kaza, suna ka gaya min mawaƙin Yarbanci ko mawaƙin wani Fulatanci, kowane yare dai da ya kai waƙoƙin Hausa tashi da ɗaukaka da samu, gaya min. Ba wanda zai zo ya sa baiti ɗaya na Yarbanci ya ci gaba da sauran da English ba. Nan a ce kawai aikinsa kawai waƙar Yarbanci yake, ko waƙar Inyamuranci ko waƙar kaza. Babu. Duk Afirka ba yaren da ya kai Hausa tashi, ko YouTube ka shiga, duk waƙoƙin Hausa sun fi kowane waƙoƙi daga. Thank God, har wasu waƙoƙin Turancin ma duk mun fi su. Ku zo ku ta ɓata kanku lokaci, mu mun san me muke ci. Wane yana da dala 100,000, 1000, wa ya gaya maka? Kai anan kake har yanzu, an gaya maka har yanzu a duhun kai ake. Yana da miliyan 500, biliyan 1. Na wannan duk wasu abubuwa ne da ba an wuce su. Duk kuma wanda yake so ya kwankwasa ya zo ga mu gashi, sai ya gane ni ne alƙawarin ko me kuke so dan mutun ya zo ga ni gashi zan bude masa. Amma ina so ku sani abinda kuke yi a Hausance kuna kokari, abinda za ku mai da hankali. Bahaushe ce a dade ana yi sai gaskiya, shine magana. Wataran inda kuke tunanin za ku ganku a tsaye a gun, kuma da yaren da kuka je da komai, idan kun mai da hankali kenan. Duk nan da ga lokaci ne kawai komai. Amma ku yi ta wa kanku wahala.
a wannan kaza a kaza a kaza a ai wannan zuwa suke yan siyasa su ba su kuɗi shi yasa ba mawaka a ai roƙa suke ai kaza wai ga ma wai babu ba haka bane kawai wannan min indillahi ne ba yadda zaka yi da wannan an wuce shi kawai an wuce ba abin da ka sani kuma ba za ka sani ba tunda baka nemi ka sani ba in zuwa kai ka ce a'a ina so a bani shawarar kaza sai a baka shawara sai ka tafi amma tunda kai ne kake da dabarunka to je ka da dabarunka kuma insha Allah kamar yanda na gaya muku ko yaro ne yanzu nan gaba zan yi waka da shi zan yi ba wai maganganun ku ba za su hana komai ba waɗanda suke sa ku da wanda suka ajiye ku dai ku ji tsoron Allah kuma kun bata rayuwa ko an aka za ku tafi kai kawai baka da ra'ayin kanka sai dai a zaunar da kai a ce ga wani can yayi kaza je ka ce masa kaza kai a haka in a haka ne za ku sace mana gwiwa ada ba mu zo inda muke ba abinda kuke yanzu abinda aka yi da yafi ba ta wa kanku lokaci kuke abinda aka yi da wallahi yafi wannan kuke yi yanzu ba ta kanku lokaci kuke yi ya kamata ku gane ku mayar da hankalinku ku dinka taimakon ƴan uwanku da matsayinsa na yaro yayi abu ku ƙara masa ƙwarin gwiwa banda ma Allah ya sa yana da zuciya yayi banza da komai yana harkar to yanzu ka ga yan wace waka ce ta kai tasa trending din a ciki na ni dai a iya abin da na kalla kenan ban sani ba ko abin da suke nuna a cikin waƙoƙin da ake da su da yanzu recent kuma in wannan ba ta yi daɗi ba wacce ce za ta yi ma daɗi kai ba mawaƙi ba ne sannan ba mai sauraro ba ne don ka ji daɗi a'a kawai kai kana nan kana jira ne a yi abin da za ka yi hassada to shi yasa ba ta yi ma daɗi ba saboda mai yaron ya yi nasara to wallahi ba wannan ba ce waƙar da na bashi ban sani ba zai saki ɗaya ba zai saki ba Allah masani kuma miliyan 2 zan bashi ta shi kenan shi kuma sai ku ɗora da wata magana sabuwa mu ji Allah ya sa mu dace Allah ya shirya mu baki ɗaya ma assalamu